Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kira ga al'ummar Najeriya musamman. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Idan zuwanku na farko ne, kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Wannan shahararren mai barkwancin nan ne wanda aka fi sani da Hafizu Uban Arkalla, wanda ya kasance a cikin rashin lafiya a ƙasar mai tsarki ta Saudiya. Yana neman taimako da kuma tallafi ga ɗaukacin al'ummar wannan ƙasa, daga shugabanci zuwa ga ƙananan al'umma. Hafizu Uban Arkalla yana kwance a asibitin Saudiya, wanda yake fama da rashin lafiya wanda har ta haɗa da operation. Saboda haka yana neman taimakon ku ta hanyar yi masa addu'a domin samun lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kira ga al'ummar Najeriya musamman waɗanda suke da ruwa da tsaki a gurin marasa lafiya da ke Saudiya, don Allah don annabi ku shiga hannu 100% sosai, domin yadda wasu ƙasashe suke wulaƙanta mutanenmu na Najeriya a wa'annan asibitotuwa, wanda ƙaramin abu ya fara har na yadda na amince a mun operation domin samun sauƙin ciki na. Yanzu gashi guri biyu kenan aka banni, wanda ba mai kula da ni kenan, babu wanda yake kula da ni ko yake iya kula da yadda nake faɗi da tashi a wannan guri. Ina roƙo al'umma, muna maka, ina maka, ba nesa bane da asibitin da